Aisha ke ce muna yi faɗin mami, kin sura gare kina san ba aibu. Aisha ke ce muna yi faɗin mami, kwatance gare ki ba yi faɗin aibu. Farkon rabba zana yoyin wake na, bisa Aisha gare ni bayan ban kwana. Mami gare ku ba ta ƙaunar duk fitina, kwalliya in ta sak hasken rana. Aisha na san akan yi take rayuwa, kuma kullum mami ba ta son kokawa. Ke muke ga kyau murmushi idan kiwon iya yake, maganar ki a tashi walla har tsallake. Tsohuwar kasuwar lafin ki a nan yake, mami kwarjinin ki wallahi daban yake. Kauna ce gare shi malam ya alaihi. Ita duniyar ki Allah za ki gama lafiya, shaidar arziki an miki ba kya tsiya, kuma sun haɗa da cewa ke ba kya fariya. Fata dai miki nan gaba sai Saudiya, Allah ya kare mana mami Aisha, da ya lola azuba ta haɗa har isha. Ya soki sashi cikin ranki, yana farin ciki, kina farin ciki, kowa farin ciki. Fatan arziki ya zo bikinki, bayan kudin sadaki sai a ɗaura aurenki. Galihu nake yi muku fata, shi ne na hakiya. So ki dara, ba kya fitsara, ba kya gadara, ba kya hasala. Kullum kina sallah har ma ki roki Allah, shi za ya kare dukkan rayuwarki. Har zanto cikin jama'a ba ki raki, mami wa ƙarki